kai me haɗin ka da wannan yaron? Wannan yaron jiya ne muka haɗa shi na ce me aikin da ke ce da ko yake, na ce to ka zo zan baka wata ajiya, ka zo zan baka jarin fiyota ka dinga tallan fiyota. Sai ya zo washe gari muka je can makwanta da makwanta a can wajen da makwanta a can wajen shine na matsayi sai ya ce ban haɗe kai faka ba shine sai na matsayi sai ya ce ba na haɗin kai, sai na matsayi shi da na matsayi sai ya kice sai ya tashi kaman ya ka matse shi wai tukunna kai wai sakan shi zamu sare tukunna tsaya sai ya gama bayani kai da ka matse shi sai mai dangin din babaka da na matsayi shi shine sai ture jikina daga jikin shi. To an matsa ba magana ba ce. Ture jikina daga jikin shi ya tashi. A kwance ko a tsaye ka matse shi? A kwance ne. A kwance ne da ya tashi. Da ya tashi. Ina da ka matse shi me za ka mai? Wait, dan tsaya. Kai da ka matse shi me za ka mai? Zan sadu da shi. In magana mana. Zan sadu da shi. Kai ku tsaya. Kai kan wanda ya ƙara dukan shi. Da ka matse shi kai mai da shi? Shi zan sadu da shi. Yawwa sai ya kice jikinsa daga jikina ya tashi sai ya wasu masu lemo. Ya wasu masu lemo mai lemo masu lemon nan sun fita da shi misali sai ya dawo. Sai dawo yau sai yana mun shi. Sai ya biyo nan da gudu sai wannan dogon ya biyo ni. Yana biyo ni kuma sai na shiga can sai kuma ku toron tana. Da kuka toron tana shine muka toron da ku gaba daya. To wannan kai wa'annan duk kayan wadan madakai daga nan. Wa'annan duk kayan wane ne? Nawa ne. Dan buɗe wannan abu, dan daga nan. Wannan menene? Mai ne. Buɗe mu gani. Me ake yi da shi? Wannan mai na ne wanda nake amfani da shi. Shi amfanin mai. A dan ina kawai kai din da yace amfani ba shikenan ba. Wannan menene? Mai ne. Nan man kane ne me? Mai ne na shafa. Wannan me kake yi da shi? Shafa shi nake. Dan me cin uwar ka faɗa mana gaskiya, me ka fara faɗa mai ne wanda kake amfani da shi kace ko? Mai wanda nake amfani da shi. To kuma zaka ce mana mai ne wanda kake shafa? A da dukan shi kai. Da dukan shi. Mai ne wanda kake mai da shi? Nake amfani da shi. To yanzu ga mai takofi nan a tsaye. Ka ga nan ni ma. Ka ga na fito? Go? To haska shi. To yanzu me wasiya ka ta ƙarshe dan tsaya mana. Dan tsaya. Me wasiya dan cire ta. Dan cire ta kunna. Cire hannuwan ka sauki hannun ƙasa. Me wasiya ka ta ƙarshe? Wasiya ta ƙarshe. Dago kanka. Wasiya ta ƙarshe. Ina fatan wanda ba sa yin wannan harkar kar Allah sa su a cikin wannan harkar. Amin. Wanda kuma suke yi Allah ka yaye musu. Amin. Mu kuma da muka jiyo nan. Da muka shiga wannan. Ba za ka jiyo ba. Ubangiji Allah ka yaye mana. Allah ya yi ma bayan za mu sare ma kai kuma mu sa taya mu ƙona ka. Dago fuskar ka rangin din uwar babanka. Kai wait ku tsaya mana ba sai na ce ai ba. To ku tsaya. Dago gama maganar ka. To Allah ubangiji ya kai mu kuma ci gaba mana. Allah ubangiji ya kawo mana sauki wannan abin da muke Allah kawo mana saukin sa. Ku da ku ba ku yi Allah kuma alkar da ku. Kuma daga jarin fiyota kawai sai tafiya wani waje ka ja mutum wani waje za ku je kwana. Kuma ka ce mai tun jiya ka ce mai yau ya dawo za ka ba shi jarin fiyota. Yau da ya dawo maimakon ka ɗauki jarin fiyotan ka ba shi kawai sai ka je ka ja shi bayan yan tayal na faran surot. Ko ba nan bane ba? Nan ne. Kawai sai ka ce mai me? Sai na ce masa kwana da safe sai in ba shi sai tafi. Yawwa. Da ya ce to muna kwanciya zaro na rabu da jikinsa ya na ce ba na haɗin kai sai yage jikin shi. Da yage jikinsa sai tashi wajen wasu masu lemo kuro masu lemo. Da suka je sun saurare shi ba shine sai dawo. Da ya dawo shine sai biyo ne yana cewa zai zaza mu wahala. Sai wannan dogon ya to shine na to da gudu na shiga na. Shine ku kuma ku to tana. Da ku to tana shine muka kora ko muka to nan da ku gaba da. Kai. Na'am. Ka san menene? Ko kuma kai ba ma ta kai muke yi ba. Ta kai wannan tsohon na jaddin muke yi. Kai za mu baka zabi. Dan tsinin gutsun uwarka. Dago kai ka kalle ni. Na ɗaya da mu sare ma kai mu ɗauko taya mu sa mu ƙona ka babu wanda ya sani. Da kuma mu sare ka mu haƙa ƙasa akwai rami a can mu sa ka a ciki. Da kuma mu kai ka wajen hukuma
wanne ka zaɓa? a kai ni wajen Dago kai mana. a kai ni wajen hukuma. Me yasa kake so a kai ka wajen hukuma? Saboda abin hukuncin daidai abin da na aikata. To yanzu wannan inda a ce ɗanka ne wannan, idan ka zo ga ana yin haka da shi, ya za ku yi da wanda yake yi, wanda yake mai? Gaskiya ba zan ji daɗi ba, kuma komai za mu iya yi da shi. Kamar ya komai? Ma'ana ba zan ji daɗin abin ba saboda ban ji daɗin abin ba, za mu iya yin bala'i da shi. Za ku iya shari'a da shi ko ba za ku iya ba? Za mu iya shari'a da shi. To yanzu mun sare ma kai muna da laifi? A'a, ba ku da laifi. To, ƙa'ida kai ɗan tsaya, ku ɗan tsaya, ku ɗan tsaya. Ƙa'ida mu sare ma kan, amma kasancewar wani abu guda ɗaya ba za mu sare ma kai ba, wallahi amma sai mun miƙa ka hannun hukuma. Ko baka ji ba? Na ji. Igodiya din tsinin gutsin uwarka. Allah gode, Allah saka alheri, Allah sa a gama da duniya lafiya. Allah kuma raba ku da iyayenku lafiya. Allah sa gama da duniya lafiya. Allah sa ku gama da duniya lafiya. Duk mai neman ku da sharri Allah. A ku tsaya addu'a yake mana. Yi mana addu'a, yi mana addu'a. Kai tsaya mana. Kai zan ci gutsin uwarka. Kai ci gaba da mana addu'a. Duk mai neman ku da sharri Allah muku nisa da shi. Allah sa kuma ku gama lafiya. Allah ya sa ku makomanku ta yi kyau. Allah ka raba ku da duniya lafiya. Allah ka raba ku da iyayenku lafiya. Mu ma da muke wannan abun Allah ka tsarkakar da mu. Allah ka yaye mana wannan abun. Allah kuma ba ku zaman lafiya. Allah ka ba ku haƙurin rayuwa da mutane. Duk inda kuke yanzu nawa ka bashi adibas din shi? 500 ne. 500 ne. Dago mana. 500. Kai nawa ya baka yanzu adibas? 500. Daga ta ka buɗe mana ita. Jiyo mana fuskarta. 500 a mazaunin zai yi mi? A mazaunin zai yi amfani da ni. Cire 500 din mana. 500 a mazaunin me? A mazaunin zai yi amfani da ni. A unguwar ɗan dishi. Layin Muhammadu Mai. Ya sunanka? Aminu. Shekarar ka nawa? Gaskiya zan kai 16. To dan tsinin gindin baba ka in taimako kake nema ba wajen irin wa'annan tsofaffin na daddan ake zuwa neman taimako ba. Ba ni na je ba. Kai tsaya. Zai taimaka. Ya kai. Ya sunanka? Sunana Abdullahi. A uwarka canja. Canja dan mai cin uwarka. Canja. Sunana Kabiru. Ya sunanka? Kabiru. Sunana Kabiru. Kabiruwa. Kabiru Sale. A'a sunan banza wanda ake giya ma sunan inkiya. Kakka sare. Sunan inkiya ka me inkiya ka? Dinka boy. Dinka boy. Kai ku da Allah ku saurara. Daga murya mana. Dinka boy. Dinka boy. Me inkiya ka? Dinka boy. Ta. Me ma'anar dinka da Hausa? Dinka boy, dinka. A me ma dinka? Abokin bisalla ne. Bera ne dinka fa. Me dinka? Bera ne, wani katon bera ne. Dinka. Kuma kai kuma sai ka zama sunan shi dinka boy. Barawon yaro kenan. Sai kuma ka dawo mai bata yan ƙananan yara. Kai kana barawon yaro sai ka dawo mai bata ƙananan yan yara. To wallahi sai ka ci durin uwarka, wallahi anan za ka kwana. Kai a kyale shi haka, ku kyale shi haka. Ba ka tashi ba dan gindin babaka. Kai tsaya. Kai tsaya. Ya. Wallahi Allah yanzu sai mun mika ka ga hukuma. Ko baka ji ba? Na ji. Nawa ne ya rage a hannunka tukunna? 400. 400. Ba ma to ba kudin shi ake so ba. Ba kwace ake so a mai ba. Wato 900 ka ba da 500 za ka yi luwaɗi kai kuma ka rike 400 za ka yi uzurin gaban ka da ita, za ka yi moncis, za ka ci abinci ko dan tsinin gutsun uwarka. Ko ba haka bane ba? Kai kuma dan ƙararrami dan uwar babanka, abin da yasa ba za mu taba ka ba saboda gudowar da kai da kusa da shi ka nemi taimako, ka nemi dauki, shi yasa ba za mu taba ka ba. Ko wajen hukuma aka je za mu neman masa sassauci. Za mu neman masa sauci. Ku kyale shi haka. Ku kyale shi haka. Za mu neman masa sauci a wajen hukuma. Ko wajen takaji. Yanzu dai wannan 500 ɗin nan ce ko?